Jihar Sokoto dai sun waye gari ne cikin rudani inda 'yan bindiga suka afka a gidan wani attajiri da niyyar garkuwa da shi ko kuma ya ba su kuɗi. To sai dai a cewar Alhaji Sanusi wannan ba shine karo na farko ba da yake yin arba da 'yan bindiga. Ina kwance gida ƙarfe 2:15 na dare. Suka zo ina cikin gida ba san ina cikin gidan ba. Suka zo suka kira matata suka buga mata gambu sai ta buɗe musu. Suka tambaye ta ina nake. Suka gaya mata cewa ban kwana cikin gida. Suka ce ba su yadda ba, suka shiga cikin gidan sun ɗauko waya ta wata suka ce ba ta bace, suka ce ta wata ce ta ƙanan majin tana suna yana shi ya ce shi ma bai kwana cikin gida, shi ma wani wuri ke kwana. To daga nan ni kuma na wani gefe a cikin gidan sai ni kira jami'an tsaro 'yan sanda. Allah da 'yan sandan kiran su da shigowa shi ɓarayin duk ba a ci minti 10 ba. 'Yan sandan sun taho wallahi a lokacin sun yi rawar gani ga lulun nan wallahi sosai. Ina kiran su suka ce ina cikin gida, su maɓarayin suna cikin gida. Suka zo suka kwanta suka halba ɗaya suka halba biyu, sai su ɓarayin suka yi tsoro suka fito bakin garka, su halbe su halbe su, ba su halbe su suka samu dama suka shiƙa da gudu. To shi ne ke zamowa miji ga Shamsiyya wadda 'yan bindigar suka harba abinda sanadiyar cewar ta gagarin ku. Muna nan muna bai daga daji sai muka cimma guda rera. Sai muka ce ya mutu, sai shi Alhaji ya ce a bashi wuta a kashe shi, sai su ma'aikatan suka ce a dai tallabe shi a kai shi asibiti. Bayan mun tallabo shi sai ya hizge kawo, sai muka tallabo shi kuma sai muka tura mota. Bayan mun tura shi mota sai muka shiga mota, mun yi taho kaɗan babu wata doguwar tafiya sai handle ya kace, mu hito mu diba ya ɓace, aka yi ta nema aka rasa. To ashe daga bayan an dawo dai an tattaru dai hakan ga ana kowane na faɗin ya ga dama, ashe akwai guda daga cikin makwanta ya shige ya kwanta cikin yara shi na kwana. To sai dai su kuma matar ta su biyu ne sai suka hito sai bayan sun wuce sai daga baya ta koma shi kuma yana neman hanya ko kuma akwai wani abu wanda yaka nema sai ya yi halbi, ko da yi halbi suka wace, ta koma dawowa sai ya koma yawa halbi sai ya halbe ta ga kai sai ta faɗi. Ko da na zo ne tallabe ta sai na cimma Allah ya nashi iko. To kawo zuwa yanzu me kake tunawa da shi na marigayi haka ciki da kana zo da hawaye na damuwa na rashin ta? Dole in yi damuwa saboda matata ce kuma uwar gida na ce kuma tana tausaya min da yadda aka tunani. Mahadi ɗaya ne daga cikin waɗanda 'yan bindigar suka harba wanda a halin yanzu ke a halin da kuka yi mutu kwakwai. Misalin ƙarfe 3 na dare an tura kenan ana cewa an ga ɓarayi suna mahaito kenan muna tunanin sun tafi su an haito ana ɗan dudduba mutane haka, sai ana tunanin wasu sun tafi su ashe wani na nan ya laɓe shi. Dai wata mata ta ɗan nuna shi ta ce ga ya ce ya laɓe wala yake da ya halbe ta kai wala sai da kwanyar ta kama zubuwa. Ni kuma ya harban ga tsara. To Mari ka zo yanzu ya kake ji ga jikinka? Zara ciwo da ka ji sosai da ga jikina. Ina son a ɗan kula min da ciwon gara-gara a ɗan ɗaukar mataki da zai ɗan samu sauƙin warkewa. Yanzu dai wannan shine karo na biyu da 'yan bindiga ko 'yan fashin daji ke kai farmaki a karamar hukumar mulkin Bodinga wacce ke dab da ƙwarin jihar Sokoto inda suke hallaka al'ummar dama su kuma yi awon gaba da maƙudan kuɗi. Ko baya ga harin na karamar hukumar a yanzu ayyukan 'yan bindiga na ƙara kamari a ƙwarin jihar Sokoto. Idan ba a manta ba wasu 'yan bindiga sun kai farmaki a unguwar Fukon Iri da kuma Gwiwa a yan kwanakin nan inda suka hallaka al'ummar da dama. To sai dai duk wanda na yi naji ta bakin mahukunta a karamar hukumar ko kuma rundunar 'yan sandan jihar Sokoto lamarin ya faskara. Kasance ɗaya daga cikin masu bamu ƙwarin gwiwa na like. Ka latsa nan domin tura bidiyon nan ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiyan tashar Mamaki TV da na subscribe. Ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka ringa samun bidiyoyinmu da zarar an ɗora.